Na turo miki wannan ne domin jaddadar da kalmata ta haƙuri a gare ki. Ban ji daɗin yadda na zamo silar zubar hawayenki ba a rana ta farko da na fara yin magana da ke ba. Na so a daidai wannan ƙadamin na zamo silar komawarki gida a cikin farin ciki. Babu a raina niyyar saka zuciyarki kunci ballantana har ta kai ga zubar hawaye daga idanuwanki. Duk da cewa daga ta cikin idanuwanki ƙwallar ke zuba, amma a ta cikin zuciyata nake jin ƙunar zubarsu. Idan za ki fahimce ni, ina da dalilin faɗar abin da na faɗa. Sai dai na san duk girman dalilina bai kai ya zamo silar zubar hawayenki ba. Wasila, ina mai baki haƙuri. Ki yi haƙuri domin Allah. Ina mai matuƙar baki haƙuri Wasila, tare da yi miki alƙawarin cewa insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Matuƙar dai ban saka ki farin ciki ba, to kuwa ba zan zamo silar rusa ragowar farin cikin da ya saura a zuciyarki ba. Na gode, na barki lafiya. Daga nake cewa da ke na gode da saurarawa.